share min hawayena. In dai ka kula da ni ya Rasulallahi ba zan bulayi ba. Ka san komai nake so na furta, aikin ne akwai nauyi. In dai ka nufe na Allah cikin ikon ka ga buri sai nayi. Kullum roƙo nake kamun sari da duk rikici na zamani. Sarki Allahu kare ni da manzon Allah kusanta ni. Rabbu ban harshen yabai in yaje har inda ba ai tunani ba. Allah ba dan halina ba, Allah dan Shehu Tijjani, dan girman Shehu Jilani, dan Barhama Gausu zamani, dan Ali Harazimi bani, dan Abul Futuhi karamin Allah, dan Gibri madube ni. Sai da waiwaye zo gake zai ce bai dawo da komai ba. Duk wanda ya zo wa Rabbu ba ku ba za a haɗe da daɗi ba. Arzikin bayi yana gunku ku ba ku taɓa na masu nema ba. Ba ku gaza da ka bukatu ba, daga mutum har jin zara ku babu waɗanda ba ku yi wa gata ba. Wanda ba ku yi wa komai ba, dole na yi ladabi ga mai sarki. Makular girma da duk mulki, duniyar su ne suke mulki, lahirar su ne suke mulki. Su suke magana a sanda wani ba zai iya furta komai ba, zai iya furta komai ba. Sayyidul kaunaini wayya abin yake ne ban gane komai ba. Dan Rabbi da kansa ya ma yabo bai maka sara da kowa ba. Kuma ya ce kai masoyinsa ne sanda bai taɓa mai misali ba. Bai maka tawaya a haske ba, bai goye maka komai ba. Mambaul Anwar Mahmud babu matakin da baka hau ba, babu matakin da baka hau ba. Sirrin Allah amintacce, mafita wal janna yantacce. Mambaul Anwar mutuntacce, rahamar bayi wadatacce. Kanzil asrar kake daha Ahmad mai wala saufa zartacce. Sannan ka da kokari sidi ka dawa Allah kuma ka dau bayi. Kai Rabbi ya bai wa harshen da za ka yi kira zuwa ga addini. Kai ne nutsuwar zukata da ruhin wanda suka yi imani. Kuma ga ka kana da isani, ba ka gajiya da mai rauni. Komai Allah ya ma ba irin koman da ake tunani ba. Abin da Rabbi bai ma ba, adalci ne a zancen shi, gaskiya a cikin ɗabi'un shi. Mai karamci mai afuwa ne shi, ko laifi in ka mai in ka tuba ba zai kiya maka gata ba, zai kiya maka gata ba. Baya kwana da dirami ko da dinari ma'aiki shi, wanda ba shi da shi yana ba shi dan mai jinkan al'umma ne shi. Sai ya kwana bai ci ba wata ran dutse yakan zama abincin shi. In ya kwana da babu a gidan shi, annabi da akwai yake tashi. Kuma gashi yana tausayawa miskinai bai bar marayu ba, bar kowa da kowa ba. Baya bambanta matansa, shi duk ɗaya ne a zancen. Sakin fuska a gurin sahabbansa, duk a cikin annabawan da Allah ya yi ba su kai habibi ba, duk a ciki ba su kai habibi ba. Wannan ni'imar da littafin kusancin nan Allah nake nema, a saka ni cikin masoyansa Ahmad Rabba min na alfarma. Kullum ruhi yana sanya rayu da soyayyarsa mai girma. Baya da wanda ke nema, shine mai ceto ga al'umma. In dai na tuna da almar Hussein gaba zai minni nisa ba. Ruhi kullum yana kewa, yaushe zai ganka kyakkyawa. Kai mun sutura ka mun baiwa, ka mun lidafin kasancewa. Duk sanda na so na ganka in ganka cikin siffar ka kyakkyawa, a cikin siffar ka kyakkyawa.
ba, baka taba hana masu nema ba, dan sarkin zuciyar na za a yi mun ba dan halina ba. Ya annabi ka gani waɗansu suna son rikitan tunanina, su suke na wa duniya wai in daina yabon ka maulana. Na ce musu allan da ya ni ya tusan lamarin a kirjina, sun kasa su gane yarena, suna ta bugan tunanina. Kuma idan annabi ka so wata halitta ba za ta ƙara motsi ba, wani ba zai furta komai ba. Na ce kai ne ke yi mun gata, kai ne ka zamo madafata, kai ne ka zamo masirata, kai ne ka zamo mafitata. Na san ni tun da na rike ka har abada ba zan hawaye ba. Kada da share min hawaye na, in dai ka kula da ni ya Rasulullahi ba zan bulayi ba.